To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Zazzafar raddin da Aminu Saira Iwa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ga dalilin da yasa Aminu Saira ya fito yake gawa hukumar tace fina-finan jihar Kano magana babu duba kuma babu tonawa, bisa yadda yace a kawo masa hujja guda ɗaya kacal aka kasa fito masa da ita. Wannan dalilin ne isa yi wa Abba Al-Mustapha kaca-kaca. Hakan ne isa yake cewa to tunda abun ya zama ka, shi ma ya san me zai bullo mai da shi, sannan kuma ya san abin da zai masa. Buɗar bakin Abba Al-Mustapha ya fito ya faɗa masa wata magana. Hakan ne yasa ya ce tabbas duk da haka ne, amma ai baka mun adalci ba. Kowace magana Abba Al-Mustapha ya faɗa wa Saira Mobis ya ce masa ya ji. Ku ƙara biyo mu a tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Maganganun da suka yi tsamari, Aminu Saira ya yi zazzafar maraddi, sannan kuma yin zazzafar mutane bisa yadda yake gaya wa Abba Al-Mustapha yake cewa shi wannan mukamin da aka bashi bai dace da mukamin ba, sannan wannan mukamin da aka bashi ba shi cancanta a ba. Dama tun a kwanakin baya ya fuskanci kamar yana masa hasada ko kuma yana masa baƙin ciki a lokacin da aka bashi wani award daga America, aka kawo masa award. Hakan da ya zo ya nuna wa mai gidan nan su wato ko Abba Al-Mustapha yake ce masa kaga waɗanda aka bani saboda ana kallon labari na. Hakan ne yasa sai ga Abba Al-Mustapha kamar ransa bai fari ba, ma'ana kamar ransa bai so da wannan abin da aka bawa Aminu Saira ba. Sai ga Abba Al-Mustapha ya canja fuska. Ashe abin da yasa Abba Al-Mustapha ya canja fuska ba kuma ne sa Abba Al-Mustapha ya canja fuska ba. Wasu suna cewa ai ƙiyya ce yake masa, wasu kuma suna cewa yana jin haushi saboda ba shi samu wannan abin da ya samu ba. To ku tsaya ku ji bisa yadda Abba Al-Mustapha ya tona asiri kuma gaskiya ta fito ta halin nata. Hakan ne sa al'umma suka fara fahimtar Abba Al-Mustapha ba wai yayi ne don ya ci musu mutunci ba, sannan kuma ba ya soke fina-finan nan bane ba don ya wulakanta su ba. Yayi su ne akan hujja kuma akan tsari na gaskiya. Shugaban tace fina-finai na Najeriya gabaki ɗaya wato King of the Kannywood wato Alinu ya jinjina wa Abba Al-Mustapha bisa yadda yake aikinsa babu duba babu wani ne a gabansa. Hakan ne yasa ta ƙara masa ƙarfin gwiwa ce daren da ya tashi yin aiki in ya ce zai kalli wani to wani abun ba zai iya ba, amma idan ya tabbatar da aiki zai mai kyau ko kuma aiki zai mai tsafta, babu ruwansa da idon waye a kansa. Kuma haka rayuwa take, idan ka ce za ka yi aiki ko za ka yi wani abin za ka kalli idon wani, to fa ba za ka taɓa iyawa ba, ko da abin shari ne ballantana abin alkhairi da Abba Al-Mustapha yake gudanarwa a hukumar tace fina-finai. Abin da ya sa Abba Al-Mustapha iso ke labari na ga dalilin, saboda ka san shi baya abu sai da hujja wato sai da garantin gaskiyan gaske. Saboda irin wannan zargin da mutane da wanda abin bai shafe su ba sai su kalli kamar ƙiyayya ce. Abba Al-Mustapha ya fito ya faɗa wa duniya kuma ya gaya wa al'ummar duniya gabaki ɗaya bisa yadda ya soke fina-finan kowane fim da dalilin da yasa ya soke shi, sannan kuma da hujja yake soke su, ba wai ya soke su ne da gangan ba, saboda inda gangan ne ai gabaki ɗaya zai ci da soke, amma sai ya tsince wasu sai ya bar wasu. Ku za ku ji dalilin da yasa Abba Al-Mustapha ya ce dole har labari da kwanan can su ma sun shiga cikin layin da za a iya hanawa. Bisa yadda aka gabatar da wani taro mai zafi, taron kuma da aka gabatar saboda wanda zai amfani su ne kuma shi ma zai amfani shugaban tace fina-finan wanda yake da iko a ciki. Wannan dalilin ne isa mai Shadda Global jinjina wa Saira Mobis bisa yadda yake zuwa, yadda ya dinga zuwa da dawo ake faɗa wa Abba Al-Mustapha maganganu waɗanda suka yi daidai da abin da ya jawo musu. Mai Shadda Global ya jinjina wa Saira Mobis kuma ya ce shi ma martaninsa iyanan zuwa zai zo. Mai Shadda Global shi ma shugaba ne ko kuma a ce shi ma uban tafiya ne a masana'antar ta tace fina-finai ko kuma a ce ta Kannywood. Ya ce Abba ya saurari martaninsa ko kuma ya saurari raddin da zai mayar masa. Wannan dalilin ne isa Mai Shadda Global ya ce banda hauka kuma banda rashin hankali da rashin lissafi ka rasa fina-finan da zaka ce zaka sauke sai manyan jigajigai, ai ƙanana ya kamata a ce ka sauke ba manya ba. Sannan kuma ya ce ya saurari abin da zai tona masa asiri ba da jimawa ba. In ji Mai Shadda Global ya ce zai fasa wa Abba Al-Mustapha wani ƙwai wanda idan ya fasa masa ƙwan dole ƙwan su yayi waje, duniya sai ta tsana Abba Al-Mustapha. Wanda suke jikin sama sai sun yi nisa da shi saboda abun zai muni ƙarara.